Bestie? Na'am. Sai yanzu? Yes. Baƙwa muka yi? Baki ne dai na kullum da muka suka saba zuwa. Okay. Kin san me? Da Allah mu je office ɗinki akwai magana da nake so. To mu yi nan mana kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne. Lece ma ta zama mahaifiyarku. Ai akwai girmamawa. Ina wuni. Lafiya kalau. Allah ya sanya alheri. Sannun ku fa. Me ya kawo? Muna godiya da yanta mu da kai da yafe mana da kai da aka fito da mu daga wannan kunci. Shine muka zo mai maka godiya Allah ya sanya alkhairi a wuranku. Yawwa to kafin mu koma akwai abin da muka sa a gaban mu. Muna so kai mana addu'a da fatan alkhairi a matsayinka na mahaifinmu. Ko ba haka bane dan mu dace mu cimma wannan buri. To in abin alheri ne. Allah ya ba ku sa'a. Abun alheri ne mana baba. Idan Allah ya bamu sa'a yanzu nan sai ka gani mu da gidanka haihata ba abin da zai dawo da. Yo, ba za ta. Namiji ya ce da kasada. Amma yanzu ka san inda kake kuwa? Ni ban san a ina nake ba, ko ma dai a ina nake a duniya nake. To yanzu haka kana Bakabo. Bakabo Kano kenan. Kwarai da gaske. Ka san tafiyar da aka yi da ni a mota kuwa. Duk wannan tafiyar da aka yi a wuri ɗaya ne. Tafiya aka yi da kai na awa 8. Kuma bana da tabbacin cewa za ka iya kai gobe da ranka. Allah yadda ma ba zan baje ba. Alhaji Umar Hashim. Ranka da to ka ji wannan shine dalilin da ya sa mai girma uban jam'iyya shugaban jam'iyyar mu mai albarka ya ce ya kamata ka zo don ku gana ku tattauna da juna. Wannan gaskiya ne tabbas. Waye dacewa ya samu wani ba zai kuka ba. Wato Malam Umar Hashim mun yi magana da kai. To amma idan akwai wani al'amari da ya biyo baya da ban san da shi ba, ya kamata a sanar da ni a yanzu.